kuma kanshinsa kaman almiski. Anas bin Malik yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kikkiawan mutum ne, mai haske ne, guminsa ma kaman lu'ulu'i ne wajen gare-gare, ba irin gumin mu ba wanda yake haɗe da dottin jiki ko wani abu. Sannan kuma guminsa kanshi yake yi, mamansa Ummu Sulaim tana sa gumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin turarenta, tace innahu min athyabi thib, tace babu turaren da ya kai shi kanshi. So da haka ta da turaren ta samu gumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta diga domin ya karawa turaren kanshi. Sannan Anas bin Malik radiyallahu anhu yace wallahi ma masistu dibajatan wala hariratan alyana min kaffi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wala shamimtu miskatan wala ambaratan atayaba min ra'ihati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace wallahi ban taba wani alhariri ba, ko mai kauri ko mara kauri, ban taba alhariri mai laushi wanda ya kai laushin tafin hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko alhariri bai kai tafin hannunsa laushi ba. Yace ban taba jin kanshin wani almiski, ban taba shakan wani almiski ko wani ambar nau'i na turare wanda suka fi kowa ne kanshi. Yace wanda kanshin su ya kai kanshin jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa suka ce wa iza safata fa ka annama safata attara, idan kai hannu da shi to kaman kai hannu da mai sai da turare, kaman mutum shafa turare ne kai hannu da shi sallallahu alaihi wasallam. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai farin fiska ne, fiskan safara ce, tana kyalli, tana da haske kaman hasken wata. Jabir bin Abdullah ko Ka'ab bin Malik yace lokacin da aka karbi tubansa ya zo manzo sallallahu alaihi wasallam ya kira shi, sai da ya zo sai ya ga fiskan manzo sallallahu alaihi wasallam tana kyalli, yace dama ya kasance idan abun farin ciki ya same shi to fiskansa tana haske kaman wato wata kandirin 14, haka fiskansa za ta dinga kyalli tana haske. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam jikinsa haske ne. Wata ran wasu mutum biyu sun kawo masa ziyara cikin dare mai duhu, sai ya raka su. To da yana raka su a hanya, hasken jikinsa sai yake haskaka musu hanya. Suna tafiya suna ganin haske, to sai suka zo inda za su rabu. Wannan zai yi dama wannan ya hagu manzara suma kuma ya dawo. Shikenan kowa sai kama hanyarsa, sai gashi kowa ya tafi da wannan hasken yana haska masa hanyarsa sallallahu alaihi wasallam. To irin waɗannan bayanai akan halittar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da darajar da Allah ya yi wa jikinsa suna da yawa, kamar yadda na faɗa su ma laccace mai zaman kanta. Sannan sai mu dawo ɓangaren cikan ɗabi'unsa, kamalul khulq. Shi mutum ƙimansa tana bayyana, darajarsa tana bayyana ta ɓangarori guda huɗu. Ɓangare na farko kamalul khilqa, a ce a ɓangaren halittansa akwai kamala, halittansa mai kyau ne. Mun yi bayanin halittar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a dunkule. Ɓangare na biyu shi ne kamalul khuluq, ya zama ɗabi'unsa masu kyau ne. Wannan yana nuna maka lallai wannan mutum ne mai daraja mai ƙima. To manzon Allah sai sama Ubangiji da kansa ya ce wa innaka la ala khuluqin azim, lallai kana bisa ɗabi'a mai girma ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ɗabi'anka mai girma ce. Kaga Allah ta'ala ya jinjina masa ɗabi'ansa. Har aka tambayi Aisha radiyallahu anha menene ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce kana khuluqul qur'an, ɗabi'unsa alqur'ani ne. Duk wata siffa da Ubangiji ta'ala ya yabi mai siffantuwa da ita alqur'ani, manzon Allah ya siffantu da ita. Duk wani umarni manzon Allah yana bi, duk wani abu na alkhairi da qur'ani ya zo da shi manzon Allah ya siffantu da shi, ya aikata shi. Sannan da kansa yake addu'a yana cewa Allahumma kama ahsanta khalqi fa hassin khuluqi, ya Allah kamar yanda ka kyautata halittana, Allah ka kyautata ɗabi'una, ɗabi'una su zama masu kyau kamar yanda halittana ta zama mai kyau sallallahu alaihi wasallam. Sannan na uku
shine fada'ilul aqwal kima mutun tana bayyana idan maganganun sa suka zama masu daraja ne na dottaku ne maganganun sa masu kyau to nan ma zaka gane matsayin sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya karanta hadisan sa ya san irin kalaman sa to don kana son ka zama mai kima mai daraja a cikin mutane to maganganunka su zama masu kyau ne masu daraja ne na dottaku ne ko masu dadi ne irin kalman da ya kamata ta fito daga bakin mutumin kirki ko dottijo ko babban mutum irin wannan kalman take fitowa daga bakinka wani ya ce wa kan min sakitin laka mu'jibun ziyadatuhu aw naqsuhu fi takallumi da yawa mutum zai shiru sai baka sha'awa to amma burge ka da zai karuwan burgewan kore guwansa yana ga maganar sa ne idan yayi magana in mai iya magana ne sai kaga ya kara burge ka in ko bai iya magana ba sai ya zube a gaban ka ya kamata mutum ya gyara maganar sa ubangiji ta laina cewa qulu lin nasi husnan ku faɗi kyakkyawan magana ga mutane manzo Allah sai kuma ya cewa innamal mar'u bi asgharihi mutum yana zama mutum ne da abubuwa guda biyu kanana a jikinsa shine lisanuhu wa qalbuhu harshensa da zuciyarsa idan ka gyara zuciyarka ka gyara harshenka to ka zama mutum amma in zuciyarka babu kyau to kai ba mutum bane ko kuma harshenka babu kyau to kai ba mutum bane ko da ko kana da fiska mai kyau kafa bil mar'i aiban an tarahu lahu wajhun wa laysa lahu lisan ya ishi mutum aibi ka ganshi yana da fiska amma ba yi da harshe mana in ka ganshi kaga mutum amma da yayi magana kuma zai zube a gaban ka bai iya magana ba to wannan shine darajar dan adam lisanul fata nisfun wa nisfun fuaduhu wa lam yabqa illa suratul lahmi wad dami harshen mutum shine rabinsa rabinsa kuma zuciyarsa idan ka cire zuciyarsa da harshensa ba wanda ya rage sai tsoka da jini kawai da kashi wannan kuma gawa ma tana da shi so da ka ga sai ka gyara harshenka ka gyara wato ainihin zuciyarka sannan bayan nan sai fada'ilul a'mal abu na hudu ana duba ayyukan mutum domin a gano cewa yana da daraja ko bai da shi ayyukanka idan masu kyau ne to suna kara maka daraja daraja a wajen Allah subhanahu wata'ala da daraja a wajen mutane idan ayyukanka munana ne to suna kaskantar da kai zaka kaskanta wajen ubangiji ta'ala sannan zaka kaskanta wajen mutane kuma wani yukun Allah idan kai mutumin kirki ne ko a koye kake ibada to tasirin abun zai bayyana a fiskanka a ce kuya kake ka bauta Allah subhanahu wata'ala ko kake alheri to Allah ta'ala zai nuna abun a fiskanka duk wanda ya ganka ga bawon Allah mutumin kirki to haka nan idan sabon Allah kake yi ko da a koye kake sai ya bayyana a fiskanka sai kaga wani ya taka ka ya wuce wani ya zage ka sai kaga baka da kima kana magana ko sauraron ka ba a yi saboda laifukan da kake da su a wajen Allah subhanahu wata'ala shi yasa wani daga cikin magabata da matarsa ta zo tana yana faɗa matarsa na faɗa tana faɗa masa magana sai yayi tunani sai ce na san laifin da na yi jiya Allah ya jarrabe ni da wannan idan kai laifi ɗanka ma sai ya sa ka a gaba ya ta gaggaya maka maganganu ko matarka ko wani wanda bai kaba kowa ba to amma idan ka bi Allah subhanahu wata'ala sai Allah ya sa kurjini a tare da kai domin duk wanda ya ji tsoron Allah subhanahu wata'ala to Allah ta'ala zai sa kowane abu ya dinga jin tsoronsa yana ganin kurjininsa wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin ba wanda ya fi magana kaman wanda zai faɗi alkhairi ya yi kira zuwa ga addinin Allah kuma ya dinga aiki nagari kuma ya zama musulmi kaga musulmi ana son sa da magana mai kyau kuma sannan da ayyuka wanda suke masu kyau manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babban misali ne wajen kyawun ayyuka ma'asumi ne dukkanin ayyukansa gaba daya ba na zubarwa shi yasa sharaful umri yake cewa af'alu taha sahibi shari'a jami'uha mardiyatun badi'a ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abocin shari'a dukkanin su abun yarda ne kuma ƙayatattu ne wato dukkanin su masu kyau ne babu na kushewa ko kuma na zubarwa sallallahu alaihi wasallam
To ayyuka idan an ce ayyuka kar mu takaita akan ayyuka na zahiri kawai akwai ayyuka na batini wanda Allah ta'ala yana duba su fiye da yanda yake duba na zahiri wanda su ake ce musu su ake cewa a'malul qulub inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum walakin yanzuru ila a'malikum wa qulubikum ko ila qulubikum wa a'malikum Allah ba duba suranka ko ka fito kai wani alamar mutumin kirki ha yana duba aikinka da zuciyarka zuciyarka mai kyau ne to Allah ta'ala abin da yake so kenan manzala sama yace ala inna fil jasadi mudgha idza salaha salaha al jasad kulluhu wa idza fasada fasada al jasad kulluhu ala wahiya al qalb a cikin jikin mutum akwai ta tsoka in ta gyaru duk jikin ya gyaru in ta baci kuma gaba ɗaya jikin ya baci ita ce zuciya to kaga musulmi dole ya shagala da gyaran zuciyarsa domin gyaran zuciya shine dalili na gyaran zahiri amma idan zahirinka ne kyau batini bai kyau ba to ka zama munafiki munafukai ma suna yin sallah suna fadan la ilaha illallah amma ubangiji ta'ala ya kafirta su ce su ba musulmi bane to daga cikin ayyuka na zuciya akwai ikhlasi dan kana son ka zama cikakken musulmi ba munafiki ba dole ya zama duk abin da kake yi don Allah kake yin sa domin babu wani aiki da Allah ta'ala yake karban sa ba tare da an yi shi saboda shi ba inna Allah azza wa jalla la yaqbalu min al-amali illa ma kana khalisan wabtughiya bihi wajhu Allah ta'ala ba karban aiki sai wanda akai don Allah kuma aka nemi yardan Allah da aiki shine innamal a'malu binniyat idan kai aiki kai wa Allah shirka a ciki to Allah ta'ala sai barka da shirkan wa'inda kai don su din ko su yaba maka ko su gani ranar lahira sai Allah ta'ala ya ce ka je su saka maka kuma ba za su iya ba to dole ne mu gyara zukatanmu duk abin da kake yin sa tsakaninka da Allah to shine yake zama mai albarka karbebbe mai daraja wajen Allah subhanahu wataala kuma ko da dan kadan ne zai amfane ka amma komin yawan sa in ba don Allah kai ba ubangiji ta'ala baya bukatan sa domin ka masa shirka a cikin aiki waniyataj'al liwajhillahi khalisatan innal binaa bidunil asli lam yaqumi wa man yakul yaqul an-nas yatlubuhu fa akhsir bi sabqatihi fi mawqifin nadam saboda haka kai zama tsakaninka da Allah kake yi shine asasi na ayyukanka gaba daya duk abin da ba don Allah bane baya dorewa duk yanda ya sama to zai rikito kuma kasa amma duk abin da ya zama don Allah ne to zai dore ma kana lillahi dama wattasala wa ma kana li ghayrillahi zala wa qada duk abin da don Allah ne ake yin sa to zaka ga yana ci gaba zai dore to mu gyara zukatanmu ya zama akwai ikhlasi a cikin zuciyan kar mutum ya amsa sunan musulunci kuma bil haqiqa munafiki ne don munafukai suna da'awar musulunci ne da harshen su amma zuciyarsu kuma ba musulunci suna da'awan su musulmi ne domin kada in an zo ya kan kafure a yake su man tasabu ila alislam illa li shawni dima'ihim alla tusala sadaka kai kai addini tsakani da Allah domin ka samu kyakkyawan sakamako gobe kiyama sanan daga cikin ayyukan zuciya akwai tawakkali ga Allah dan manzo sama babban misali ne na tawakkali ga Allah kuma dukkan wanda ya tawakkali ga ubangiji subhanahu wataala to Allah ta'ala zai jibinci al'amuransa kuma ya tawakkal ala Allah fa huwa hasbun duk wanda ya dogara ga Allah Allah zai jibinci al'amuransa amma idan ka dogara da wani abu daban ko wani daban to sai Allah ya baraka da wancan abu kuma ba zai iya maka ba Allah ta'ala shi ne mai mu dogara ga Allah musulmi yanzu tawakkali yayi karanci a zukatansu idan bala'i ya same ka maimakon ka koma zuwa ga Allah ta'ala kai tawakkali gare shi shi zai yayi maka sai ka dogara akan wasu dabarunka da wayonka sai abun yazo ya kidi maka ka zo ka fita daga hayyacinka gaba daya wannan zuwan corona nan ta fallasa mutane da yawa wasu sun rude sun fita daga hayyacinsu sun yi asaran addinin su ma saboda wani ciwo da ubangiji ta'ala ya turo wanda in an koma ga Allah ta'ala Allah zai mana maganin wannan abu to sai muka dogara da wasu dabarun mu da muke yi ba dai sai kai wasu ka dauki wasu matakai amma karka kukura ka dogara da shi ka dogara ga Allah subhanahu wataala dan rikici dan kadan ya hana ka sakata dan rashin tsaro dan kadan ya hana ka nitsuwa a rayuwarka akwai wanda tsoron ne yake kashe shi ba cutar bane ba yan fashi da makamin bane ba yankin nafin din bane ba yan ta'addan bane tsoron da yasa a zuciyarsa ne kawai da ya ga alaman abun kawai sai zuciyarsa ta buga sai ya mutu to mu dogara ga Allah subhanahu wataala
domin mu samu ƙarfin imani na tinkarar masifu na zamani wanda Ubangiji Ta'ala yake aiko su. Idan kana da tawakkali sai kaga duk yanda aka rude kuma to kai kuma sai zama kana cikin hayyacinka. Wallan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Ba abinda zai same ka sai abinda Allah ya kaddara maka. Mu'mini yana dogaro ne ga Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. Wannan shine wajibi na farko, abinda dole ka a same shi a zuciyarka. Yana daga cikin ayyukan zuciya shine tawakkali ga Allah. Idan kana da wannan to ka huta da masihun duniya, ko sun zo da su zo maka da sauki. Kuma ko mutuwa kai dai ba are baka da imanin ka ba, kana tare da Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sannan musa tsoron Allah a cikin zukatanmu. Tsoron Allah shi ma aikin zuciya ne. Don manzo Usman yana cewa attaqwa hahuna attaqwa hahuna. Tsoron Allah yana nan, tsoron Allah yana nan, yushiru ila sadrihi thalatha marrat. So uku yana nuna kirjinsa. To idan akwai tsoron Allah a zuciyanka, to nan ma zaka samu fita daga dukkan halin da ka shiga. Musulmi mai tsoron Allah ne. Ubangiji Ta'ala ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai bashi mafita kuma zai azirta shi ta inda baya tamani. Me kake nema? In ka shiga kunci ka samu mafita. Idan kana son jin dadin rayuwar duniya ka samu arziki, to Ubangiji Ta'ala ce in ka ji tsoron sa zai baka mafita daga dukkan kuncin da ka shiga, na bakin ciki, na halin kakani kai, sai ka samu mafita. Sannan kuma zai azirta ka ta inda baka zato. Wannan shi yafi dadi. Ba zato ba tamani kawai arzikin sai ya zo maka. To mu koma zuwa ga Allah Ta'ala, mu ji tsoron Allah. Yaqulu al-mar'u fa'idati wa mali wa taqwallahi aw la mastafa. Kullum mutum yakan yi lissafi, yau me ya shigo mini, me dan samu gobe, to ci hanya dan samu kaza. To kuma ina mantawa da tsoron Allah, sa karuwa yake ko raguwa yake. Mumini mutum nagari musulmi shine wanda yake tunanin tsoron Allah na karuwa yake ko raguwa yake. Idan raguwa yake ka fashe da kuka, alayka bi raf'i sautika bil buka'i ala ma kunta fihi min i'jaj. Kana cikin hadari sai ka kama kuka, ka koma zuwa ga Allah, kana tuba, kana ƙara ayyuka alkhairi domin tsoron Allah kai zama yana karuwa. Idan ko karuwa yake yi sai ka zage dantse domin ka ƙara samun daraja a wajen Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. Don Allah Ta'ala ya ce inna akramakum indallahi ataqakum, wanda ya fi ku daraja a wajen Allah Ta'ala shine wanda ya fi ku wato ainihin tsoron Allah. To sannan tsoron Allah nan idan kana da shi a zuciyanka shine zai iya sa ka gane gaskiya, ka gane wannan abu gaskiya ne ko ƙarya ne, ka gane shari'a da bata. Addinin musuluncin kansa ba za ka iya fahimtansa ba sai akwai tsoron Allah a tare da kai. Ubangiji Ta'ala ya ce in tattaqullaha yaj'al lakum furqan, idan kun ji tsoron Allah, Allah zai sanya muku wata rariya, wani sikeli, wani ma'auni wanda za ku dinga bambance tsakanin ƙarya da gaskiya da shi. Domin ita kanta gaskiyan ka fahimce ta, ko ka fahimci shari'an, ka fahimci addini fahimta mai kyau, wannan daraja ce ta kololuwa wanda Allah Ta'ala yake ba wa ɗan adam. To idan kana saba masa ta ya zai ya baka, yana tsoron ka ne? Manzala Suma ya ce man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din, duk wanda Allah yake nufinsa da alkhairi zai fahimtar da shi addini. To ta yaya kai ka dulme a cikin sabawa Allah, abinda Allah baya so kai shi kake yi, abinda yake so baka yi, ta yaya zai maka gamon katar, ta yaya zai dora ka akan hanyarsa? Ba za ka samu wannan ba, don gata ne. Gatan kuma sai masu tsoron Allah, Allah yake yi wa. Wattaqullah wa yu'allimukum Allah. Saboda haka mu ji tsoron Allah sai mu gane ma yaya addinin namu yake. Mu ji tsoron Allah mu gane shari'a, duk inda abubuwa suka rikice, barna ta shigo cikin al'umma, wasu suka imoce, suka kasa gane ina gaskiyan take, to shi mai tsoron Allah yana ganewa. Allah Ta'ala yana ware wasu bayinsa, duk inda aka samu sabani aka rikice sai kaga wani kuma ya gane inda gaskiyan take. Manzala Suma ya cikin addu'o'insa yana cewa Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arinal batila batilan warzuqna ijtinaba wa la taj'alhu multabisan alayna. Ya Allah ka nuna mana gaskiya, gaskiya ne ka ba mu ikon binta. Ka nuna mana ƙarya, ƙarya ce ka ba mu ikon nisan tanta. Kar ka rikitar mana, kar ka cudanya mana ƙarya da gaskiya mu kasa ganewa. Sai wannan Allah yake so da alkhairi.
اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم ماذا سوينا بودك يا مولاي سدوانا الدعاء يا الله أبنجد جبريل وميكائيل مثلا غيب دا أبن ديك نصراني kai kake hukunci tsakanin bayinka a cikin abun da suka samu sabani a ciki ya Allah idan an yi sabanin kai hukuncin ka dora ni akan abun da yake na gaskiya kai kake shiryar da wannan kaga dama zuwa ga tafarki madidici to kaga ka samu kanka akan shiriya wannan baiwa ce ta ubangiji ta Allah wanda babu wata ni'imar da ta wuce wannan kuma ba za ka samu haka ba sai ka ji tsoron Allah ya zama shiriyan kake nema wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subula Allah ya ce wanda suke kokarin su da mu shiryan za mu shiryan da su amma idan zuciyanka tayi tsatsa da sabon Allah ba za ka taba gane ba inaratul aqli maqsufun bi dawi hawan wa aqlu asil hawa yazdadu tanira duk ne yake bin son zuciyansa abin nan son zuciyansa to kullum basiransa toshewa take ba zai gane inda gaskiya take ba amma me ni santan son zuciyansa me ni santan sabon Allah Allah yana sa masa haske a cikin zuciyansa Imam Malik yace ilimi haske ne Allah yake sashi a cikin zuciya. Imam Shafi'i da ya kai ana ruwaitowa ya kai koke wajen malamin sa wake u cewa yana samun matsala wajen hadda ko wajen gane karatu duk da an ce bai inganta ba dai amma dai ma'anar sa yana da kyau. Sai yace shakautu ila waki'in su'a hibzi fa arshadani ila tarkil ma'asi wa 'allamani bi anna al-ilma nurun wa nurullahi la yudali asa. Na kai kuka na wajen waki'u dangane da bana iya rike karatu bana fahimta yace ka daina sabon Allah domin ilimi haske ne sabon Allah kuma yana bishe wannan haske da yaje karanta muwatta mali wajen imam mali imam mali ya kalle shi a dare daya iya karanta muwatta yace arafika nuran falatu ifu bil ma'siya akwai haske a tare da kai karka bishe shi da sabon Allah mai zama shugaba na addini idan muka ji tsoron Allah sai mu gane inda gaskiya take kuma duk yanda mutane suka imauce cikin bata ko cikin rutu saboda wani bala'i to in ka ji tsoron Allah ubangiji ta'ala sai baka mafita sai sa maka nitsuwa a rayuwarka kuma ya tsora ka akan gaskiya Allah ya tsora mu akan gaskiya sannan mu koma zuwa ga Allah subhanahu wataala mu tuba daga dukkan laifuffukan mu to misalai na kyawawan dabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin kyawawan ɗabi'unsa akwai shaja'a wato shine sadaukantaka shine jarunta mumini ba a son sa da tsoro ko da kariya ko da wani kasala dole ba ɗabi'a ce ta mumini ba manzo sa yana addu'a ya ce Allahumma inna a'udhu bika min al-hammi wal hazan wal ajaz wal kasal wal bukhl wal jumli wa dala'i ad-din wa ghalabati ar-rijal kullum Aisha tace yana yawaita wannan addu'a Allah ya yi mas Allah ya kiyaye shi daga bakin ciki da bacin rai da kasala da gajiyawa so da kai kullun kana kai matsorati ne ba abin da zaka iya yi a rayuwarka addinin ka kuma ba zai tafi daidai ba tare da tsoro to manzo Allah sai kuma jarumi ne duk inda jarunta ta kai ya kai a wajen yaki in yaki yarin ta bi ana zuwa a fake a bayan sa a zo a buya a bayan sa sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka je yakin Uhud aka tarwatsa sahabbai kun san kisan Uhud an sha wahala kibiya ko ta ina aka dinga gudu manzala sai sama bai gudu ba yana nan me yake cewa yana cewa ilayya ibadallah inni rasulullah ilayya ibadallah ana rasulullah ku zo wurina bayin Allah ni manzon Allah ne ku zo wurina ni manzon Allah ne a lokacin da ake gudu ana ruwan kibiya sallallahu alaihi wasallam haka ne yakin Hunayn da kafirai suka yi wa musulmi ruwan kibiya suka musu bazata aka tarwatse nan ma manzo sama bai gudu ba yana tsaye yana cewa anan nabiyyu la kadhib anan ibn abdul muttalib ni annabi ne ba da ƙarya ba ni dan abdul muttalib so haka manzo sama yake tabbata yake jajircewa a irin waɗannan wuraren shi yasa ya zama ashja'un nas wanda yafi kowa jaruntaka to musulmi ana son ya zama jarumi ba matsorati ba idan kai matsoraci ne ba abin da zai tafi wallahi ko kuɗi kake nema kai matsoraci ne ba ka je ko ina zai in ka so kai kaga wannan kai na sai shi zan yi azara akwai tunanin ne azara yayi ka faza in na sai wannan karfa barai sai wannan ba lokacin sa bane sai wani ya siya ya sayar ya samu riba kai kana nan kana ta tsoron wai in ka so za ka yi azara
so haka dole sai ka cire tsoro a ranka to ballantana addini musulunci wanda in ka mutu ma aljanna zaka tafi sahabban manzo kuma ba da tsoro suka yada wannan addinin ko suka tabbatar da shi a bayan kasa ba to kai koyi da manzo kuma ana a matsayin ka na musulmi ka zama jarumi ba ana nufin ka je ka jefa kanka a halaka ba wala tulqu bi ajikum ila taluka Allah ce kar ka jefa kanka a halaka amma duk abin da yake na jarunta ne a addinin ka a same ka a ciki kada tsoro ya hana ka yin addinin ka kada tsoro ya hana ka mu'amala da mutane ko neman abun kanka a nan duniya ka zama jarumi daga cikin manya-manyan siffofin manzo Allah sama dabi'unsa akwai zuhudu shine gudun duniya gudun duniya da watsi da ita menene gudun duniya wai ka zauna a gida ba ka nemi kuɗi shine gudun duniya gudun duniya shine ya zama zuciyarka ba ta duniyan gangan jikinka ne yake duniyan amma zuciyanka tana lahira kaga duk abin da zaka samu na duniya ba zai tsode maka ido ba ba zai hana ka addinin ka ba zai hana ka kyautata wani ma shi yasa bin kai yace zuhudu shine safarud duniya min mawdin alqalbi min mawdin ad-dunya ila manazil al-akhirah shine zuciyanka tabbar duniya ta koma zuwa ga tunanin matsayi na lahira to wannan shine zuhudu to amma yana da alamu ina da alamu idan yar asara yar kadan ta same ka ka shiga kana wayyo Allah ka shiga uku ka kasa ni zuwa aka daina ganin ka a masallaci ba zuhudu a tare da kai duniya ka saba amma wani abu da karesa na duniya ba zai canja maka addinin ka ba ba zai canja ka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duniya ta zo masa amma watsi da ita yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana kwana uku a gidansa ba a dora tukunya ba Aisha tace suna cin dibino da ruwa kawai kwana uku kai tunanin yanzu a ce dibino da ruwa shine abincinka kwana uku ya zaka ci zai hau kanka me yasa saboda babu tare da shi wa shine ajwadan nas wanda yafi kowa kyauta bai da shi ne yanzu idan aka ce manzo sama zaka sa shi a jerin mawadata ne ko fakirai a jerin mawadata zaka sa shi dan irin kyautan da manzo sama yake ba zaka iya ba to amma saboda duniyar bata dame shi ba wataran sai ka same shi yana cikin yunwa ya daure dutse a cikin abin nan a cikin sa saboda fatan sa na rawa sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ake haka khandaq sahabbai sun daure dutse dai shi da aka duba sai aka samu duwatsu guda biyu ne wa shadda min saghafin asha'ahu wa tawata tal hijarati kashan mutraf al adam ya daure wannan fiskan tasa abin ya daure fatan cikin sa saboda yunwa kawai sallallahu alaihi wasallam to amma a hakan bai hana manzo su ma aikin addini ba bai hana shi haka wannan rami na gululun ba domin jihadi amma ran da karesa abinci na kwana daya kowa sai ya sani ai wallahi jumwa ta kashe mu kaza kai ta magana kana kai karan ubangiji subhanahu wataala manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka yake ta hakuri da wannan sannan manzo su ma yana kwanciya akan taburma gayanta kai katifan sa ma na ciyawa ne hashawhu lifun abin nan ganyen dibino ka san dai ganyen dibino tauri ne da shi aka cusa a cikin katifan sa akan sa yake kwanciya sannan sallallahu alaihi wasallam yakan kwanta kan taburma gayanta babu komai akan ta tai shati a jikin sa wataran sayyidina Umar ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwanta kan taburma ta yi masa shati ko ta ina jikin sa sai sayyidina Umar ya kama kuka sai manzon Allah sai ya ce a tambaye shi ya tambaye shi ce me yasa kake kuka Umar yace ya rasulullah ga can Kisra da Kaisar sarkin Farisa da Rum maƙiya Allah suna cikin daula da ni'imomi amma kai kuma kana kwanciya akan gayen taburma sai manzon Allah sai kuma yace Umar karka damu ala tarda an takuna lahum ad-dunya wa takuna lana al-akhirah ba za ka yadda ba su a ba su duniyar mu a ba mu lahira shi manzo sama damuwansa lahira ne ba duniya ba
to duniyan ba komai bane shi yasa yayi watsi da ita kamar yadda yace law kanat ad-dunya ta'dilu indallahi janaha ba'udatin lama saqa min ha kafirin shurbata ma'i da duniyan nan ta kai kuke sauran kima kafuri ko makwalwa sai Allah bai zai ba kafuri ba da sai dai faɗe mutu amma za ka su suka fi kudi a duniya ma saboda me saboda duniyan ba komai bane to shi yasa sai kaga mutum mai addini bawon Allah kaga yana shan wahalar rayuwa wani kuma sai kaga babu addini yana jin dadin rayuwa to haka Allah ya hukunta tamutul usdu fil ghabati ju'an wa lahmud da'ni ta'kuluhu al kilabu wa 'abdun qad yanamu ala haririn wa zunasab mafarishuhu turabu zaki yana mutuwa saboda yunwa ajeji amma karnuka kuma suna cin naman tumaki a gari karnuka kar ya samu abincin da zai ci zaki kuma yana mutuwa da yunwa wa ya fi daraja ba zaki ba yace zaka samu bawa yana kwanciya kan tufafin alhariri amma zaka samu da mai daraja shi kuma yana kwanciya kan gayan ƙasa to na duk hukunci ne na Ubangiji ta'ala wannan ba shine ma'amuli ba amma idan duniyan ta zo ka zama mai addinin kuma ka samu duniyan to wannan abu ne mai kyau ga addini ga kuma duniyan ta samu ma ahsanad din wa ad-dunya idza ijtama'a wa aqbaha al-kufr wal iflas lirajul mamakin kin duniya da addini in sun hadu ga mutun daya ni duniyan ta samu kuma shi mai addini ne yafi ma wasu wanda ba su samu duniyan ba addini mamakin rashin addini munin rashin addini da kuma talauci ya hadu da rashin addini ba abun da yafi shi muni a duniya kai baka bi Allah ba kuma baka ji dadi a duniyan ba to mutum idan duniyan ta zo masa katta rude shi shine gudun duniya ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bi damu da duniya da ya ga dama duwa tsun ya roki Allah ta'ala duk duwa tsun maka za su zama masa zinari ya diba warawa da tul jibali shumma min dhahabin an nafsihi fa araha ayyama shamal so da ka kallon hadirin kaji ma yake wa duniyan ko duwa tsun sun nemi su zama zinari a wurin sa ko menene bai damu ba wannan ba shine a gaban sa ba shi yasa yake kyauta abun da ya mallaka gaba daya ba da shi kuma ya dawo bai da komai saboda abin duniyan ba komai bane amma ban ce ka je kai haka ba ka je kai nadama dan imanin ka ba irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bane amma dai ka bayar daga cikin abin da Allah ya baka to amma kaga sayyidina Umar yayi aida za a sayyidina Abubakar za a jakin tabuka duka dukiyan sa ya kawo manzon sun ayi tambaye shi yace ma za abqaita li alika ya Abubakar me ka barwa iyalen kai ce abqaitu lahum Allah wa rasuluhu na bar musu Allah da manzon sa manzo Allah kuma ya karba kaga imanin Abubakar ya kai ya baki bai zai nadama ba daga baya to amma lokacin da Ka'b ibn Malik aka karbi tuban sai ya ce ya Rasulullahi saboda murna an karbi tuba na ban ji yakin Badar ba duk dukiya ta na bada ita fi sabilillahi manzo sun ce masa amsik alayka baba Malik ka rike wani abu dai ka bada wani abu saboda shi ba irin Abubakar bane shi sai Allah ya ce wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsurha kullal basq tsaka tsaki dai karka bayar duka kuma karka zama marwaci to amma alheri da kyauta in ba mai gudun duniya ba zai iya yi ba zaka ga wani yana da shi din ya make ya riki abun shi kan zama baya moran abun ma ballantana wani ya mora in ka ganci sai ka dauka mai gudun duniya ne rigansa wani iri abuncinsa jikinsa to wannan yafi kowa son duniya a duniya domin wanda baya so wanda duniyan bata dame shi ba zai dinka riga mai kyau ya ci abinci mai kyau ya gina gida mai kyau ya yi ba wannan alheri ya taimaki wanda ya taimaki fidda kudin ba zai dame shi ba to kudin a hannunsa suke arzikin yana hannunsa ne ba yana zuciyarsa bane amma duk wannan arzikin a zuciyarsa yake to ai ba gudun duniya a tare da shi shi fi kowa son duniya to manzo Allah sama babban misali ne na zuhudu yana bayarwa ne kawai shi yasa shi yafi kowa kyauta amma kuma wata ran kuma bai da shi ka zo ka samu bai da shi an tambaya ya ce a sai na samu zan bayar to babu mamaki bane la tunkiri atalal karim min alghina fasaydu harbu lil makan alali kar kai inkarin wata ran mai kyauta ka samu bai da kokobo ai kudin ne ba sa zama arzikin in yazo baya zama sallallahu alaihi wasallam daga cikin dabi'un manzo da sama wanda ya wajaba mu koyi da su shine akwai tausayawa a cikin al'amarin sa akwai tausayawa idan ka zama jarumi kuma to kar ka zama azzalumi ya zama akwai tausayi kuma a tare da kai ka tausayawa na ƙasa ka tausayawa mai rauni wannan ɗabi'a ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
فبما رحمة من الله لنت له ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك كوارغا سانشي دا توسين لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف من ذا لسا سما ان وني ابو يا سامو اي daga cikin al'umma sa sai ya shiga damuwa shine azizun alaihi ma an duk abun da zai walar da ku to wannan abun yana damun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya kasance mai tausayi ne ga ainihin mu'mini baya son abun da ya taba su to kai ma ka zama tausayi ka zama mai tausayi ka zama mai jin kai kuma idan kana tausayin bayin Allah kai ma sai Allah ya ji tausayin ka arrahimuna يرحمهم الرحمن ارحم من في الارض يرحمكم من في السماء ما su tausayi sune Allah yake wa rahama ku tausaya wa wannan kasa sai wanda yake sama ya tausaya muku shine manzon ubangiji subhanahu wa ta'ala sai ji tausayin ku to idan baka da tausayi shine ba shi sai ya ce baka da imani kaga a sai tausayi yana da alaka da imani in kai musulmi ne mai imani to ya kamata a same ka da tausayi manzan sama yace masalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali jasadil wahidi idza ishtaka minhu udhun tada'a lahu sa'irul jasadi bil humma was sahar misalin mu'mine wajen tausayawan su da jin kai da suke wa juna kamar jiki ne guda daya idan gabar ka kwade ba ta da lafiya sauran jikin ka ma sai yi mai da rashin lafiya da zazzabi da rashin bacci to haka in abu ya samu dan uwanka mu'mini kaji kamar ya same ka in akwai hanyar da zaka bi ka taimake shi kai maza maza ka taimaka masa ka fidda shi daga kuncin da yake ciki shine kai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ya tabbata cikin sahih muslim daga abdullah ibn amr ibn as yace wata ran manzon Allah sama ya karanta wasu ayoyi dai ayan dangane da hikaya dangane da annabi ibrahim inda yake cewa rabbi innakunna adallana kaseeran minan nas فمن تبعني فانه مني ومن عصاني فانك غفور رحيم بان يا رقي الله تعالى ينيسان تاشي دا ايانسا daga bautan gumaka wajnunni wa bani an na'budal asnam sai ce ya Allah gumakan nan sun badda mutane da yawa duk wanda ya bi ni ya ubangiji ta'ala ya ji annabi ibrahim wanda yana tare da ni ne wanda ya saba mini kuma to kai mai gafara ne mai tausayi ka duba bai ce wanda ya saba mini ka jefa shi cikin wutar jahannama ba wannan yana nuna tausayin annabi ibrahim sai karanta kuma ayan da ubangiji ta'ala yake haka to magana annabi isa alayhi salatu wassalam inda allah ta'ala yake tambayan sa a lahira a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah kai ne ka ga yawa kace wa mutane su rike ka da kai da mahaifiyarka abun bauta ba allah ba to daga cikin abun da zai fada zai ce in tu'adhibuhum fa innahum ibadu wa in taghfir lahum fa innaka antal azizur hakim zai bayan ya ce shi bai umurce su ba sai ya ce ya Allah in ka azabtar da su bayin ka ne hakenan bayin sai raba su zuwa ga Allah ya ce bayin ka ne kenan kaga yana son a sassauta musu ne in ka gafarta musu kuma kai mai iko ne akan haka to da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan ya ga irin tausayin da annabi Ibrahim ya nuna wa al'ummarsa da tausayin da annabi abinnan annabi Isa nuna wa al'ummarsa sai fashe da kuka sai kama kuka sai ubangiji ta'ala ya ce wa mala'ika jibrilu duk da ya fi shi sani je ka tambaye muhammadu me yasa yake kuka sai je tambaye shi sai ya ce masa wallahi yana kuka ne saboda tsoracewa al'ummarsa yana jin tausayin al'ummarsa sai zai gaya wa ubangiji ta'ala allah ta'ala ya ce to ka je ka gaya masa inna sanurdihi fi ummati wala nasu'uka inna sanurdika fi ummatika wala nasu'uka za mu yardar da kai a cikin sha'anin al'ummarka ba za mu munana maka ba za mu bata maka ba ma'ana al'umman ka zamu maka yanda kake so sai ka ji ka gamsu wala saufa yu'ika rabbuka fatarba zamu baka ceton su har sai ka ji ka gamsu dangane da sha'anin su kaga wannan tausayi ne ya zo barin duniya na as-salatu wa ma malakat aymanukum as-salatu wa ma malakat aymanukum ku rike sallah ku kula da bayin nan bayin da suke hannun ku yaran gidan ku fa ka duba bayi ba wanda a yaki aka ji aka ribato su amma yana cewa ku ji tausayin su ya zo resuwa yana faɗa ku kula da su kada ainihin ku cutar da su sallallahu alaihi wasallam sannan yana daga cikin abin da ke nuna kana da rahama ko kana da tausayi shine zama ba za ka iya zaluntar dan uwanka ba
ba za ka zubda jininsa ba, ba za ka buge shi ba, ba za ka ci dukiyarsa ba, ba za ka yi kidnapping ɗinsa ba, ba za ka cusa masa wani abu na baƙin ciki ba. Dan in kana kai ma ba za ka so a maka haka ba. To ba musulmi ba ne, ba ɗabi'a ce irin ta musulunci ba, ko ba musulmi ba ne cikakke wanda Allah yake so ba, wanda yake da irin wa'innan ɗabi'u. Shi yasa manzo Allah sama ya ce al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi shine wanda musulmai suke kukuta daga sharrin hannunsa da harshensa. Mumini baya zuwa ya kashe wani ba tare da an masa hukunci a kotu hukuncin kisa ba, ko kuma ba tare da ya zo ya kashe shi ba. Shi wannan ɗabi'a ce ta kafirai. In dai kana amsa sunan musulunci, to musulmi a tare da kai. Shi yasa Ubangiji manzo Allah ya ce la tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'di. Kada ku dawo kafirai bayana, shashin ku ya dinga dukan wuyan shashi. Kai yanzu kafirai su suke kashe juna, amma ba musulmi ba. Musulmi ba kashe juna. Kuma ya ce la yahillu ma bi imri'in muslimin illa bi ibni nafsin minhu. Ba halatta ka zubar da jinin mutum musulmi, ka ci dukiyar mutum musulmi sai da daɗin rai. A cikin hudubarsa ta aikin haji ta Arfa, inna dima'akum wa amwalakum wa aradakum alaikum haramun. Haramun ka dudda jinin dan uwanka, haramun ka ci dukiyarsa da barna, haramun ka ci mutuncinsa. Sai ya kubuta daga harshen ka, laysal mu'mini bid'ani walal'ani walal fahishil badhi. Mu'mini baya sukan dan uwansa, mu'mini baya zaginsa, baya tsine masa, baya alfasha, baya batsa. Sai ka kiyaye harshenka. To idan ka kiyaye harshenka da hannunka daga cutar da mu'minai, to shine ka nuna cewa ɗan uwanka ne. Amma in za ka dinga cutar da su, to ka riba ɗan uwantaka, ka riba ɗan uwantaka, baka nuna kai mu'mini ne ɗan uwansu. Al-mu'minu lil-mu'mini kal-bunyani yashuddu ba'dahu ba'dan. Mu'mini da mu'mini kamar gini ne, shashinsa na ƙarfafa, na ƙarfafa shashi. To dukkan wannan abin da suke faruwa na ta'addanci, na rashin zaman lafiya, da tare hanyoyi da waye, wallahi da za a ɗabbaƙa musuluncin yadda ya kamata a ɗabbaƙa shi, ba za a samu wannan ba. Duk wanda yake manzo Allah sama shi ne abin koyinsa, kuma yake addinin musulunci tsakaninsa da Allah, ba zai je ya zama ɗan ta'addama ba, ba zai zama azzalumi ba, ba zai zama mai ha'inci, ba zai zama mai cutar da musulmi ba. Abin da ake bukata shi ne wani abu za ka yi ka sa wa ɗan uwanka farin ciki a ransa. Kullum abin da ake bukata a wurinka kenan. Kalma mai daɗi, wani alheri da za ka masa, wani taimako da za ka masa, ta yaya sarai ka kiyaye masa haƙoƙinsa wanda Ubangiji ta Allah ya ɗora maka. Idan ka yi haka, kai ne cikakken musulmi. Sannan daga cikin ɗabi'u na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai tawadu'u, shi ne ƙanƙan da kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne shugaban mutane gaba ɗaya, shi ne afdalul khalq, shugaban halitta. Wa afdalul khalqi ala al-itlaqi nabiyuna wa min an shiqaq, kada da jayayya, shine fiyayen halitta. Wa afdalul khalqi jami'an ahmadu sallallahu alaihi Allah ni'mas sayyid. To amma duk da haka, sai ya dinga kankan da kai, ba zai dauki kansa cewa yafi kowa ba, kuma alhalin yafi kowa din. Haka yake wasu sahabbansa mu'amala. Dai zai zauna a kan gayan ƙasa, ba zai ce kai ku tashi ku je ku kawo min shimfiɗa ko tabarma ba. Ya zauna a kan gayan ƙasa, ya zai zauna a cikin sahabbansa. Idan kai baƙo ne, ka kasa gane waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imamu Ibn Thalaba ya shigo Madina, ya zo masallaci, ya samu manzon Allah yana zaune da sahabbansa. Bai gane waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya tambaya, ya ce aina Muhammad, ina Muhammad yake? Aka ce gashi nan. Yace Muhammadu dan Abdullahi, ina yake? Aka ce gashi nan shine. Ka san mutumin ƙauye da abun nan, da kalmomi masu zafi. Don sahabbai wata tambayan ba sa iya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma mutanen ƙauyen su zo sai su yi. Sai ya ce masa kai ne Muhammadu? Yace to inni sa'iduka mushaddidun alayka fil mas'ala, zan tambaye ka amma zan tsananta maka wajen tambayoyi. Zai yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam interview. Yace bismillah. Sai ya ce wa ya halicci sammai? Manzo Allah ya ce Allah. Wa ya shimfiɗa ƙasa? Ya ce wa ya kafa duwatsun nan? Ya kakkafa duwatsu a duniya, manya-manyan duwatsun nan? Ya ce Allah. Ya ce to ina haɗa ka da wanda ya halicci sammai, ya shimfiɗa ƙasai, ya kakkafa duwatsu a bayan duniya. Allahu arsalaka, Allah ne ya aiko ka
ka faɗa mini gaskiya Allah ne ya aiko ka kai manzon Allah ne manzon sama yace Allahumma na'am yace haka ne yace to ina hada ka da wanda ya aiko ka manzon ka dan aiken ka yazo yace mana wai mu yi salloli guda biyar ina hada ka da wanda ya aiko ka shine yace maka mu yi salloli guda biyar a yini da dare manzon sama yace yi haka ne yace to yace ko mu bada zakka ina hada ka da wanda ya aiko ka shi din ne ya aiko ka yace a bada zakka yace masa eh haka yadin wasu tambaya na bashi amsa muhallu shahid bai gane waye manzon sama ba sanda aka nuna masa aka ce idan ka san halin sa ne idan ka zo cikin mutane yana zaune cikin mutanen to yanayin kunyan sa kawai kunya da sun koyar da kan da yake yi to anan ne sai ka gane waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda kana ashadda haya'an min al-azra'i fi khidriha yafi budu'a a cikin dargukan ta kunya kunya ta kunyan sa wai kowa kunya a taron to shine ina son koyar da kansa shine shugaban mutane fa umurni yake ba ruwa duk daliban sa ne amma kuma sai ya bambanta a cikin su sallallahu alaihi wasallam ya kamata ai koyi da shi a cikin wannan kar ka daukan ka wani abu ka zama mutane ne za su ce kai ne zaka ce ni ne ba wannan ba dabi'a ce irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma in zama kai ne za ka yi bayanin kanka ni ne kaza to Allah ta'ala ma ce wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa kar ku tsarkake kawunan ku kar ka yabi kanka Allah ya ce shi ya san waye mai tsoron sa abun ba da baki bane a zuciya ne to ka kar ka daukan ka ko da mutane suna cewa kai ne ka ce a'a ba ni bane akalla ka gaya a zuciyanka kar ka dauki kanka wani abu manzon sama yana hawan jaki kuma ya goyi wani a bayan jakin a zamanin da jajayen raƙuma da dawakai su ne manya-manyan abun hawa amma sai ya hau jaki kuma ya goyi wani a bayan jaki in an zo ana taro kawai ya zauna a ƙasa abunsa sallallahu alaihi wasallam in yaro ya zo ya bashi hannu tsohuwa ta kama hannunsa tana jansa ta san ma bai san inda zai je ma dai tana yana ta binta kawai yana ta binta har ta ce to kaza nake son kai sallallahu alaihi wasallam to wannan irin ɗabi'a ɗin ita ce ɗabi'ar mumini inna tawadu'a min khisalil muttaqi wa bihi taqiyyu ila al-ma'ali yartaqi ƙanƙan da kai shine ɗabi'a na mai tsoron Allah kuma da shine mai tsoron Allah yake samun daraja ai manzo sama yace man tawadu'a lillahi rafa'ahu Allah wa man takabbara wada'ahu Allah duk wanda yake ƙanƙan da kai don Allah to ubangiji ta'ala zai ɗaukaka shi wanda yake girman kai Allah zai ƙasƙantar da shi to anan ku lura aka ce wanda yake tawabu don Allah a sai kankan da kan ma akwai na riya za ka nuna kai ba kawai mani a sai duk ƙarya ne riya ne sai Allah zai tona maka asiri daga lafuzan da suke fita a bakinka sai a gane kana sai ka dinga alfahari wani lokacin kuma sai a gane cewa sai wannan tawabu'un ba na gaskiya ba ne shi yasa manzon ya ce duk wanda ya tawabu'u don Allah sai Allah ya daga shi in ba don Allah bane kuma sai Allah ya fallasa shi daga su'uddabaka zai har a gane ma sai ba don Allah bane to shi yasa duk abin da zaka yi sai ka dora shi akan ikhlasi sai ka yi shi tsakani da Allah kafin dai zama abu mai kyau to mu yi koyi da manzon Allah sama wajen kankan da kai sannan manzon Allah sama mai hakuri ne mai ma'anan alhilm wato juriya a yi masa abu bai zai damu ba saboda duk matsayinka wani sai ya cutar da kai duk matsayinka saboda haka baraka kubuta daga cutarwa mutane ma to bahaushe da yake cewa haƙuri sai ma'aiki haka ne manzala sama yana da haƙuri yana zaune a cikin sahabbansa wani mutumin ƙauye ya zo ya cukume manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cukume shi biyani kuɗina biyani ba ni bashi na sai na amara ya ce ya rasu ka bar ni in buge wuyan sai ce a ka gane shi ya ce lallai yana bina bashi ɗin amma lokacin biyan bashin bai yi ba sauran kwana uku amma abinda za ka yi umar shi ne ka umurce shi da kyakkyawan neman bashinsa kar ya nemi bashi ta wannan hanyar ni kuma ka umurce shi da kyakkyawan biyan bashi sallallahu alaihi wasallam yake biya sai na ka ji tawabu a nan ma'ana bayan haƙurin da ya yi sannan sai ya ce to a ɗauko a bashi a biya shi bashinsa da aka biya shi kuma ya ce to a sake ƙara masa kaman wannan ka duba duk abin da ya masa nan wuyansa fa sai da ya shaci saboda shaƙe shi da yi
sallallahu alaihi wasallam a cikin sahabban sa fa dama ya riga ya musu training ya ladattar da su ko an taba shi ba mai taba wani sai in ya bada umurni amma in ba haka ba ai kan ya ankara an cinye naman sa kawai kan ya ankara zai ji ya tafi to amma yanda ka tarbiyantar da jama'ar ka da daliban ka da fadawanka da yaran ka haka za su tafi ya koya musu hakuri da rashin gaggawa sai suna neman izini ka ba mu izini mu buge wuyan sai ta ka bar shi ya raba wata ganima wata dukiya da ta zo ya raba ta sai wani mutum ya tashi yace inna hadhihi la qismatun ma urida biha wajhullah yace wannan rabon ba don Allah aka yi shi ba a cikin jama'a yake ga manzo Allah sasuma ba don Allah aka yi shi ba nan ma sai na amare ta ya sulaka bani dama in buge wuyan munafikin nan yace a يرحم الله اخي موسى فقد اوذي باكثر من هذا فصبر يتي الله يجي كان دان uwana annabi Musa an cutar da shi da abun da yafi wannan yayi hakuri ni ma nayi hakuri sai yace wa man alladhi ya'dil idha lam ya'dil Allah wa rasuluhu idan Allah da manzon sa ba su yi adalci ba zai adalci domin manzon sa bai riba wannan rabiyan ba da umarnin Allah ba nabiyyun bighairi alwahyi la yatasarrafu safuhun anil jani wa qad yatawaqqafu da wahayi yake aiki in kamar laifi sai tsaya ya kauda kai kawai ya nuna kamar bai damu ba sallallahu alaihi wasallam to manzala sa sama bayan kasancewarsa mai hakuri kuma yana da karfin tawakkali ga ubangiji subhanahu wataala hadisi ya inganta daga Jabir bin Abdullah yace wata ran yayi sun je yaki tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna dawa ta wajin Najd to da aka zo ana dawowa za a huta aka ce to sai a watse kowa zai samu wata bishiya wanda zai huta a karkashin ta manzo sama aje shi kadai na hutawa a karkashin bishiya aje takobin sa shikenan wani mutumin kauye kafuri da yazo kauye sai ya dauki takobin sai ya zare shi manzo sama yana daga idon sa sai ya ga takobi kauye a kansa ya zare takobin yayi haka zai sarawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai manzo sama sai ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam man yamna'uka minni wa zai hana na kashe ka sai manzo sama sai yace Allah yace Allah ne zai hana ka kashe ni kawai sai annon sai kama rawa sai takobi ya fadi yana da yaqinin Allah zai kare shi da takobin ya fadi sai manzo sama sai dauki takobin shi kuma ya nuna masa takobin haka yace to kai kuma manyam na uka minni wa zai hana in kashe ka sai yace masa kun khaira akhiri ka zama kiyayyen mai riko wato kar ka zama mai ramuwa in an maka abu ya kama rarrashin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi bai iya cewa Allah ba bai da wannan tawakkali to kaga musulmi shine mai wannan tawakkalin musulmi ba irin na kafiri bane mu musulmai muna da karfin tawakkali fiye da wanda ba musulmai ba shi yasa idan masifa ta shiga cikin al'umma to kada musulmi su dinga koyi da kafirai a muna da bambanci sai inda muka ga babu matsala ta kun sannan sai mu dauka amma in zai taba addinin ka a ai tawakkalin ku ba iri daya bane so da haka musulmi yana da karfin tawakkali to sai yace karkarama ka zama wanda baya ramuwa idan an maka abu sai yace to zaka shaida ba mota da gaskiya sai Allah mana zaka musulunta in kyale ka sai yace kai a yace shi bai zai musulunta ba sai dai yace zai dauka masa alƙawari bai zai yaƙe shi ba kuma bai zai kasance tare da wanda zai yaƙe shi ba sai ya ce masa to je ka na maka afuwa ka duba sallallahu alaihi wasallam je ka na maka afuwa da ya samu dama zai kashe shi ba kawai je ka na maka afuwa to da ya tafi din me yayi da ya je wajen mutanen sai ya ce ji'tukum min indi khairin nas na zo muku daga wajen wanda yafi kowa alheri a cikin mutane wannan ya daga ya kara masa daraja shi yasa afuwa ita daraja take kara maka manzo sama yace wa ma zadallahu abdan bi afwin ila izza Allah bai kara bawan sa afuwa ba face ya kara masa izza a lokacin da kai kake ga sai ka rama in baka rama ba ka kaskanta a sai rashin ramawa shi ne zai dauka ka darajan karamawa shi zai kaskantar da kai dabi'u ne wannan irin na musulunci to irin wayannan dabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su yake siffantuwa da su na kama na wasu misalai ne akwai misalai da yawa da ake kawa
sannan daga cikin darajojin maza su ma akwai khasa'is wato wanda shi kada yake banta da su wanda za su nuna maka girman manzala sama ka ƙara imani da shi ka ƙara daraja shi daga cikin su shine akwai wato risala amma ubangiji ta'ala yana aiko an kowani annabi zuwa ga garin su ko wani gari ko zuwa ga kabila amma manzala sama kuma an aiko shi zuwa ga mutane gaba daya kuma har duniya ta tashi wa ma arsalnaka illa kafatan linasi bashiran wa nadhira ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaykum jami'an wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin manzo sama manzon mutane ne gaba daya da mutun da aljamma gaba daya yace ka cikin abuwa guda biyar da yace an kemance su da su yace kana nabiyyu yub'athu ila qaumihi khassatan wa bu'ithu ila an-nasi amma kowani annabi ya kasance ana aiko shi zuwa ga mutanen sa ne kadai amma ni kuma an aiko ni zuwa ga kowa da kowa zuwa ga jajaye da farare da kowa da kowa shi manzon kowa ne sannan daga cikin darajar da yake banta da ita kuma daga shi ba wani annabi ma kana muhammadun abba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiy shi kadai ne shi na karshe don in wani ya zo soke shari'an sa kuma sai zama wacce ne za ta kama aiki shi da yazo ya soke sauran shari'o'in sai zama nasa kuma har duniya ta tashi babu wani annabi da zai zo bayan sa saboda shine afdalur rusul shine mafificin manzonin gaba daya shi yasa aka ya zama wato ainihin cikamakin su sannan daga cikin darajar da yake banta da ita kamar da Abdullah ibn Abbas yace ban taba ganin wato babu wani rai da Allah ya halitta mai daraja kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace ban taba jin Allah ya rantse da rayuwar wani ba sai rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace la amruka innahum la fi sakratihim ya'mahun na rantse da rayuwarka lalle kafure suna cikin imuwa suna cikin magagi da imuwa sun kasa gane shirya Allah ta'ala da kansa ya rantse da rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kaga wannan rayuwar ta kai inda ta kai a sai rayuwa ce abun koyi rayuwa ce ta alkhairi idan kai musulmi ne ka duba ya rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam take sai ka dabbaka kai koyi da shi sannan daga cikin darajoji darajar da Allah ta'ala da darajojin da Allah ta'ala yake mutum manzo Allah sama da ita akwai liwa'ul hamd wata tuta da za a bashi ranan alkiyama shi kade ne za a bawa ana ce mata tutan yabo hadisi ingantacce wanda Tirmidhi ya ruwaito manzo Allah yi du waladi adama yawm alkiyamati wala fakhr wa bi yadi liwa'ul hamd wala fakhr wa ma min nabiyyin adamu wa man siwa faman siwahu illa tata liwa'i yace ni ne shugaban yan adam ranar alkiyama ba alfahari nake yi ba ina faɗa muku haƙiƙa ne ni ne za a bani tutan yabo ranar alkiyama yace da annabi adam da duk wani annabi da yazo bayan sa suna karkashin tuta nan inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan kawai ya isa daraja to don ka tina kuma wannan shine annabinka a ce shine annabinka kai kuma wannan kai ma sai ya ƙara maka daraja ومما زادني شرفا وفخرا وكدت باقمثي اطا الثريا دخولي تات قولك يا عبادي وان سيرت عمدني نبيا سينا daga abin da alqali ya ce yana daga abin da zai kike kara min farin ciki da daraja da altari kasancewa na musulmi kuma cikin al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lamma da Allah da'ina bi da'watihi bi akrami rusuli kunna akramal umam shi sa muka samu daraja kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nas to sai mu rike wannan mu yi koyi da shi mu zama addinin mu yana tafiya irin yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake so irin yanda ya koya wa al'ummarsa sannan daga cikin darajojin da Allah ta'ala ba shi bai ba wani ba akwai Isra'i da Mi'raj wanda kissa ce shahararriya a dare daya Allah ya aika buraka da mala'ika da su ka dauki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga masallacin Ka'aba zuwa Baitul Maqdis subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawla kodaka Allah ya dauke shi kai shi ta nuna masa ayoyi da yawa sannan akai mi'raji da shi har aka haura saman samman bakwai da shi har sidratul muntaha jibril yace to ni fa baran iya wucewa nan ba shi kuma ya wuce je gana da ubangiji ta'ala sa wajen Allah ta'ala da kuma ibadan da yake yi bautan Allah da yake yi umina al-layli fatahajjat bihi nafilatan lak kuma tahajjud din da yake yin har sai kawafuwan sa sun kumbura kamar yadda Aisha ta ce asa idan kana son ka samu matsayi a wajen ubangiji ta'ala ka kama qiyamul layli ka kama qiyamul layli ulul ka'bi bil himamil awali wa izzul mar'i fi sahril layali
daukakan darajar mutum da himma ne izzansa wajen kiyamul layli. Ka dinga kiyamul layli ko duniya kake nema ka dinga kiyamul layli kana addu'a. Zaka gani kana neman daraja a wajen Allah ta'ala ka tashi ka kama kiyamul layli. To manzo Allah sai sama da Allah zai bashi wannan darajar sai kuma ya sa shi mai ibada ne mai bautan Allah ne. To wannan wasu daga cikin khasa'is kenan. Sannan akwai mu'jiza sune karshe waɗannan abubuwa ne wanda sun faru a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda a al'ada dan adam bai zai iya yin su ba amma manzon sama Allah ya hore masa su. Daga ciki shine yazo da wani littafi shine alqur'ani. Littafin nan gagarau Allah ta'ala ya saukar da shi daga sama mu'jiza ce wanda duk yanda kai baka isa ka zo kuma duk yanda kai ka bata shi baka isa ka bata shi ba wa inna wala kitabun aziz la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi baka isa ka bata shi ba Allah da alƙawari zai kare shi. Allah ya kalubalanci kafirai su zo da irin sa ko su hadu mutane da aljani gaba daya qul la inshama'at al-insu wal-jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha al-qur'ani bi mithli hadha al-qur'ani la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'din zahira ba za su iya ba. To wannan babbar mu'jiza ce wanda tafi dukkan mu'jizozi saboda sauran mu'jizozin an yi su a lokaci guda sun kare amma qur'ani kuma har yanzu gashi nan ja'a an-nabiyuna bil ayati fansaramat wa ji'tana bi kitabin ghairi munsarim dukkan annaba sun zo da ayoyi sun zo da mu'jizozi sun wuce amma ka zo mana da littafi wanda shi kuma bai zai wuce ba shine alqur'ani sai duniya ta tashi. To wannan alqur'ani wanda in ka ji abinda masahan da balagan da ke ciki da da'in karanta shi da ma'anonin da ke ciki da wa'azoji da kissoshi da in kana karanta shi ma baka kosawa in wani na yi da ka ji dadi abinda yau aka karanta maka gobe in za a sake karantawa sai ka ji dadin ta in wannan na yi dadin daban in wance ya kama dadin daban ai sai qur'ani ba littafin da za ka karanta yau gobe ka maimaita kuma ka ji kana da nishadi sai alqur'ani. Wa khairu jalisin لا يمل حديثه وترداده يزداد فيه تجملا شيني فيين ابوكين زما با اقوساوا دا كارانتا شي ميميتا شي ما yana ƙara masa kyauni kana ƙara maimaita shi kana ƙara nishadi. To wannan an kebanci manzo sama da wannan saurari ta tafai duk da suka sauka an jirkita su an lalata su amma banda alqur'ani. Sannan daga cikin mu'jizozin manzo Allah sasanwa shine akwai kokogan ruwa tsakanin ƴan yatsunsa da aka zo sulhul hudaybiya sai aka rasa ruwa sai aka samu manzo sama aka ce ya rasulullahi kishruwa ta damu mutane kuma babu ruwan alwala kuma babu ruwa sai duba akwai wata ƴar karamar ƙwarya kusa da shi akwai ruwa dan kadan sai dauko ƙwaryan sai ya sa hannunsa a ciki mai albarka yana sa hannun sai ruwa dinga bubbuga tsakanin yatsunsa yace ku zo ku dinga diba kuna sha kuna alwala suka dinga diba suna sha suna alwala suna sha san da suka sha gaba ɗaya suka koshi suka yi alwala gaba ɗayan su ruwan bai daina bubbuga tsakanin yatsunsa ba ba fa jini ba ruwa ka san jini ne ba mamaki ko kinta to ruwa ne yake bubbuga. Sai aka tambayi Jabir bin Abdullah aka ce to ku nawa ne kuka yi wala da wannan ruwan kuka sha yace wallahi law kunna mi'ata alfin lakafana walakinna 15000 yace wallahi da mun kasance mutun 1000 ne ma da ruwan ya ishe mu ko mu 1000 ne zai isa walakinna 15000 yace amma mu 1500 mu 1500 ne sune yan sulhul hudaybiya duk sun sha sun koshi da ruwan da yake bubbuga tsakanin yatsun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu wannan akwai shakka a cikin al'amarin sa ta maganan shakka wannan ikon Allah ne don ya nuna lalle shi ya aiko shi kuma mai daraja ne mai matsayi a wajensa kai koyi da shi don ka samu tsira gobe kiyama. Sannan akwai yawaita abinci wannan ya maimaitu bubbugan ruwa tsakanin yatsunsa ya maimaitu da yawa akwai kuma abinci dan kadan ya zama mai yawa kamar kissan Jabir lokacin da ake haka Khandaq wato na yakin Ahzab ana haka rami domin kada wato ainihin kafirai su zo su shigo sun yi taron dangi kar su shiga Madina. Salman al-Farisi ya bada shawaran a haka wannan ramin a Faris haka suke yi manzo Allah ya ce a haka. To lokacin da aka zo mu'jizoji sun bayyana daga cikin mu'jizan kafin wannan shine akwai wani katon dutse da aka iso wanda an yi a fasa shi an kasa sai manzo sama sai ya zo ya daure duwatsu a cikin sa saboda yunwa amma ya ce a nuna masa dutse aka nuna masa aka bashi gatarin da ya masa duka daya sai ya ramar mashi ya zama kamar yashi
tare da yunwan da yake ji sallallahu alaihi wasallam. To Jabir je duba ya ga manzo sallallahu alaihi wasallam cikin hali na yunwa, sai ce bari ya je wajen matarsa ko akwai wani abu. Da ya duba sai samu yana da sa'i ɗaya na sha'ir, sai kuma ga yana da wata ƴar karamar akuyansa. Shikenan sai ya sa aka markaɗe wannan sa'in sha'ir, ya yanka wannan karamar dabban, sai ya ce wa matarsa, to ki abinci, bari in je in ga manzo sallallahu alaihi wasallam a sirrance, ya zo da ƴan mutane ƴan kaɗan a samu a ci, saboda abincin bai zai isa ba. Shikenan sai ta ce, to karfa a je a gayyato jama'a da yawa. Ya ce a'a, ya je ya gaya manzo sallallahu alaihi wasallam a lokacin ana wannan aikin, mutum dubu ne suke wannan aiki. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam aka gaya masa, sai ya ce, jama'a Jabir yana kira an yi abinci, ku taho gidansa. Kowa da kowa, mutum dubu. Shikenan sai aka taho, shi hankalin zai tashi ya gaba wajen matarsa, ya ce, to manzo sallallahu alaihi wasallam ya gayyato jama'a. Sai ta ce, bika, kai ka ji kunya. Ni na ce, karka kunyata mu. Don mutum in karimi ne ba yayi baki ba su koshi ba, ai kaga hankalinsa zai tashi. Yana da karamci. To manzo sallallahu alaihi wasallam yana shigowa, sai ina kullin yake. Aka ce gashi nan, yace, to ku bar shi a haka, ku dinga diba da ludayi. Ina abun nan din, ina naman? Aka ce gashi a tukunya. Yace, to kar a sauke a dinga diba a cikin tukunyan. Sai yayi tofi wa naman, yayi tofi wa kullin da za a dinga soya ainihin abun nan, gurasa da shi. Yace, mai soyawa ta kama soyawa. Sai aka dinga shiga mutum goma su shiga su ci wannan su ci, sanda mutum dubun nan suka ci suka koshi gaba daya. Jabir yace, kullin bai ragu ba, kuma naman mu bai ragu ba. Wal burmatu tafuru kama hiya, sai ga tukunya tana tafarfasa kamar yadda take naman bai ragu ba, kuma kowa ya koshi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wanda ya kai wannan daraja a duniya? To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin mu'jizozinsa shine kura, ko musu kirkeci, duk da ana fassara shi da kura. Kura ta bada labarin annabtansa. Kura hadisi ne ingantacce. Wani yana bayan gari yana kiwon ƴan tumakinsa, awakinsa, sai kura ta zo ta kama akuya guda ɗaya. To mutum ne mara tsoro irin jarumi nan, sai ya zo ya danne ta, ya kwace akuyarsa da ƙarfi. Ka san akwai jarumai a duniya ko? Da ƙarfi ya kwace, kawai ya koma gefe, gobe ma ta sake. Sai ta tsuguna ta ce, atanzi'u rizqan saqahu Allahu ilayya, atanzi'u minni rizqan saqahu Allahu ilayya, yanzu arzikin da Allah ya koro min zaka kwace mini? Kura take gaya masa, arzikin da Allah ya koro min arziki ka zo ka kwace? Sai ya ce, la, abun mamaki, kura na magana. Sai ya ce, to ai kai ne abun mamaki, baran gaya maka abun da ya fi wannan mamaki ma. Ga can Muhammadu a Yathriba, yana nufin Madina, yukhbiru bi anba'i man qasabak, yana bada labarin abubuwan da suka gabata. Ga can Muhammadu a Madina, yana bada labarin abun da ya gabata, abun da ba a yi shi a zamaninsa ba. Ai wannan shefi mamaki, ba maganan da nake yi ba. Shikenan wannan mutumin Yahude ne, sai ya tafi Madina, ya ji labarin manzo sallallahu alaihi wasallam. Yana zuwa sai ya gaya manzo sallallahu alaihi wasallam gashi abun da kura ta ce. Sai ya ce, ya musulunta, kuma sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, kai gaskiya, kafin duniya ta tashi dabbobi za su dinga yin mutane magana. Saboda haka sai musulunta da sababin wannan. To wannan darajoji ne, mu'jizo a al'ada, wannan abu bai zai yiwu ba. Amma manzo sallallahu alaihi wasallam Allah yana so ya nuna maka darajansa ne, duk yanda kai baka isa ka don kofe darajansa ba. Sannan daga cikin mu'jizansa shine akwai tsagewar wuta. Wata ɗan daren goma sha huɗu ya gama cika, kafiran maka suka ce, ba za mu yi imani ba sai ka nuna mana aya. Shikenan ya addu'a, ya ce, watan nan ya rabe biyu. Sai gashi wata ya rabe biyu, ɗaya ya faɗi akan wannan dutsen, ɗaya akan wannan dutsen, Jabal Abu Ubais da kuma Kuwai Ku'ana. Sai ga wata ya tsage ya faɗi. Shikenan sai suka ce, kai wannan Rufa'i doye mana, amma ku bari, idan wasu sun shigo daga bayan garin Madina, in su bayan garin Makka, in sun ce sun gani, to ba Rufa'ido ba ne. Don me Rufa'ido? Iya wanda suke wurin yake iya yiwa. In ba su gani ba, to Rufa'ido ne. Duk wanda ya shigo sai su ce, ni ma na gani. Kowa sai ya ce, jiya na gani. To amma me suka ce? Suka ce, kai wannan irin kalan Rufa'idonsa daban ne, wai irin tsafinsa daban ne. Sai Allah ya ce, iqtarabati sa'atu wa shaqqa al-qamar wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. Saboda haka kafuri, in Allah bai kaddara masa imani ba, bai zai yi ba, duk yanda mu'jiza ta bayyana. Sannan daga cikin mu'jizojinsa shine raƙumi ya zo ya masa sujjada. Raƙumi, wasu mutane suna da raƙuma, su
suna ainihin sa shi ya jawo ruwa yana shar musu da gona kawai sai ya hauka ta yaki baka isa ma ka zo kusa da shi ba kun san rijiya ta zurfi ra kuma ake daurawa ko a nan Najeriya ma ko suraren da ake haka shikenan sai suka kawo maza su ma kuka fara kumin su fa ya musu gardama kuma ga gona kansu suna jin kishirwa wannan raƙumin shi yake shayar da gonan sai maza su ma ce to ku bari ina zuwa shikenan sai tafi da wasu daga cikin sahabbansa suna zuwa sai tinkari raƙumin sai suka ce ya rasulullahi kar ka matso kusa da shi ya zama fa kamar mahaukacin kare manzon Allah ya ce a ba abin da zai yi da raƙumin ya hango manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya taho da kansa ya zo ya durƙusa yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sujjada manzon sama ya shafa kansa ya shafa kansa ya kawo shi waje rijiya aka daura masa guga ya kama jan ruwa yana shayar da gona kamar yanda aka saba sallallahu alaihi wasallam ku tutturen dibino ya yi kuka saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don begen manzon Allah sama ya rubuta shi da a Madina yana in zai khutuba yana hawa kan ku tutturen dibino ne sai ya khutuba sai wata mata daga cikin ansarawa wata riwayan wani mutum suka ce ta ya rasulullahi ba sai a maka minbari ba sai ce bismillah ran da aka yi minbarin aka kawo da ya bar wannan dibinon kututturen dibinon ya zo ya hau minbarin sabon minbarin yana khutuba sai aka ji kututturen dibinon yana kuka kawai yana kuka sahabbai suna jin sautin kukansa wasu suka ce kamar kukan raƙumi matashin raƙumi yana kuka manzon Allah sama ya rabu da shi sai manzon Allah sai ya sauko sai zo ya kama shi ya dinga rarrashin sa kamar yadda ake rarrashin yaro a haka har ya shiro ka san yaron yana kuka da karfi muryar sa za ta dinga kasa kasa kana girgiza shi yana har ya daina to haka wannan dibinon yayi ku tutturen dibinon Hassan al-Basri yace ya ku musulmi ku tutturen dibino yana kuka saboda begen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam antum ahqu an tashtaquna ilayhi an tashtaqu ilayhi ku kuka fi cancanta ku yi bege zuwa gare shi ku tutturen dibino wannan babban mu'jiza ne dibino ya zama rayaye har yana magana yana kuka to manzon sama Allah ya karfafa shi da irin waɗannan sannan daga ciki akwai bishiya bishiyoyi lokaci a gudu bishiyoyi sun yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a bishiyoyi guda biyu ya zo zai ya tafi bayan gari zai biya bukatansa shikenan sai ya rasa wani abu ne zai kare shi da ba ban dakai a cikin gari wani abu ne zai kare shi yayi bukatansa wani bai hango shi ba sai ya rasa sai ya zo bakin wani kori sai ya ga bishiya guda biyu sai ya rike rashin wannan bishiyan sai ya ce in qadi ilayya bi idnillah bishiyan nan biyo ne da izinin Allah sai ta kama binsa wancan reshen ma wancan bishiyan ma sai kama reshen ta yace ku biyo ni da izinin Allah ki biyo ni ke ma sai suka biyo shi suka zo har inda zai biya bukatansa suka hade suka masa ai suka bashi kariya suka masa katanga ya biya bukatansa da ya gama sai suka ware suka koma inda suke ja'alni da'watihi al-ashjaru sajidatan tamshi ilayhi ala saqin bila qadami shi Abu Sa'id yake cewa bishiya ta zo tana mai masa sujjada tana tafiya akan makengama ko kafa ba ta da shi amma haka ta tafi to kaga wannan mai irin wannan kai ka isa ma ka ce zaka iya bishe darajansa wallahi baka isa ba kuma tun kafin ya zama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwai wani dutse a Makka kamar yadda zuwa sahihi Muslim yace wallahi duk lokacin da ya wuce dutsen yana masa sallama assalamu alaikum ya rasulullah yace yanzu in naje Makka zan gane dutsen yana masa sallama dutse ne fa jama'at abinda baya magana sannan abunci yayi tasbihi a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar Abdullah bin Mas'ud ya fada walaqad kunna nasma'u tasbihat da'ami wa huwa yu'kal abinci an kawo abinci a gaban manzo Allah ana ci abinci yana subhanallah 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 suna jin tasbihin abinci wannan mu'jiza ne to irin wayannan darajojin ba su da iyaka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma ko a inan muka tsaya ai za mu samu ne tsuwan wallahi wani bai isa ya zo ya ce wai zai bishe darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai isa ba amma lokaci ne da in abu ya faru kuma dole a fito a yi bayani a dasa mutane son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da darajarsa a cikin zukatansu sai zama duk wani abu ba wani abu bane kuma duk abun da za a yi a yanzu an yi shi a baya ai ko wanda ya fi shi ma duk an yi shi kuma sahabbai sun yi kokari sun kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
Hassan bin Thabi yayi kokari. Abu Sufyan ya zambi manzo Allah sa sama ya kukushe shi kafin ya musulunta. Amma yana cewa hajjauta Muhammadan fa ajabtu anhu wa inda Allahi fi zaka jazaa. Kai masa zambo kam ka kushe shi amma ni kuma zan baka amsa kuma ina neman taimako sakamakon wajen Ubangiji Ta'ala. Wa nahkumu bil qawafi man hajana wa nadribu hina taqtalidu dimau. Duk wanda ya zambe shi mu kuma zamu yi raddi da bakin mu. Mu faɗi darajojinsa mu ce ba haka ba ne kai ne ba wani abu ba manzo Allah sa sama shi kowa duk duniya sun shaida da falalansa. Hajauta mubarakan barran hanifan amin Allahi shimatuhul wafa'u. أمن يحجو رسول الله منكم ويمدهه وينصره سواء باب ودمه البركة دعك يا الدنيا إرم من زن الله صلى الله عليه وسلم ومن قد يا الله تعالى ديبام من زن الله سسمع كم كذا ما دعتكين الأمة سا سنم يتورا مو أكان سنة سا كم مداجع ميكوي دشي مكارا سني درجة سني مريك سنة سا ميكوي دهالا ينسا دومي مسامس إيراب وبيك ياما وبنجدي تعالى يا حتى مدشي على الجنة قامو قاشي Allah ta'ala ya sa mu tashi aljanna mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kara mana imani da tsoron Allah wanda suka shirya wannan lacci. Allah ya saka musu da alkhairi mu da muka zo muka saurara. Allah ya saka kowa da alkhairi wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. In the 21st century you are not limited by your geographic location. With an effective use of media and the internet, you can speak to billions of potential customers at a go. Invest in advert and broadcast to generate brand loyalty and company traffic. iMedia Communications is here to help you produce and broadcast promotional videos for your businesses fashioned just for you. We offer services and video production to clients from startups to businesses, NGOs, and government agencies with a focus on advertising, marketing, and documenting. Contact us today to keep your business at the top of your customer's mind, attract new people, and keep them up to date on your products and services. We are at the forefront of event coverage and live stream of your special occasions. When you think of video production and live stream, think iMedia. Contact us at www.imedianigeria.net or info@imedianigeria.net or dial 0810-450-8155 or 0816-681-5377. At iMedia Communications, we don't give excuses, we simply get the job done in style. Wannan ko kai waƙe ko baka yi ba ko ka fada ko baka fada ba in an samu wannan a zuciyanka to kana begen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka zo kai waƙa ka bayyanar da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba tare da ka wuce gona da iri ba ka siffanta shi da darajojin sa wanda suka tabbata a Qur'ani da hadisi wannan abu ne mai kyau in baka shigar da haramun a ciki ba. Amma idan ka zo ka shigar da wasu abubuwa na haramun ko ka ba manzon Allah siffofin Ubangiji subhanahu wataala to anan alhaki da ka samu mai makon lada. Manzal samawa ba ruwansa da kai domin ya ce la tuturuni kama ataratin nasara almasih ibn maryam fa innama ana abdun fa qulu abdullahi wa rasuluhu. Kar ku wuce gona da iri wajen yabona kamar yanda nasara suka wuce gona da iri wajen yabon annabi isa. Yace ni bawa ne, bawan Allah ne. Ku ce bawan Allah manzon Allah shi ne. Saboda haka yawanci galibi masu nuna suna begen manzal sama to zaka samu suna wuce gona da iri sawa'un ya rubuta waƙin ne ko kuma ya abun nan dole sai malamin sunna sun tace abu sai sun tace inda yake daidai a tabbatar da shi inda ba daidai a cire shi. Mun karantar da alburda a yola yabon manzo Allah ya sassama duk abun da yake na daidai mun tabbatar da shi da dalilansa. Abun da yake kuma muce gona da iri zamu yi bayani wannan ba haka bane to ballantana irin na yanzu wanda zai zo ya kama kida yana waka yana yabon manzo Allah sama da yawa ana wuce gona da iri amma in daidai din kai baka wuce gona da irin ba yabon manzo sama abu ne mai kyau. Hassan bin Thabi yayi, sai na Abubakar yayi, Ali bin Abi Talib yayi, ga Abdullahi bin Rawaha shi ma yayi, Imam Shafi'i sun yi. Duk wannan abu ne mai kyau kai shi a waƙe don ka daga darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana da kyau. Na'am.
Don fahimtar Al-Qur'ani fahimta mai zurfi ku ziyarci shafin yanar gizo na www.guidedview.net saboda saukar da cikakken tafsirin Al-Qur'ani na Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami a cikin harshen Hausa daga shekarar 2016 zuwa shekara ta 2020 wanda ya gabatar a masallacin Annur dake birnin tarayya Abuja ko kuma za a iya kawo muku bidiyo har gida a cikin fayafayen flash drive farashin su yana kamawa daga 1,500 abin da ya sama don ƙarin bayani a kira 0806131 5222 ku ƙara ilimin ku ku ƙara imanin ku ai ba za a cire mutun tsoro ba manzon Allah sai sunwa lokacin da zai hijira bai buya bane ya buya a ina a kogon Thawr domin me don kar kafure su masa ta'addanci amma da suka zo bakin ramin kuma ya tsorita sayyidina Abubakar ya tsorita yace Rasulullahi in ɗayan su ya duba ƙasan kafansa fa zai gan mu ba manzon Allah yace kar ka damu zata zan inna Allah ma'ana kar ka damu Allah yana tare da mu to tsoron da manzon Allah ya ji bai kama hanya ba saboda akwai yan fashi a hanyar gidan ko don wayan can din yan fashi ne za su masa ta'addanci wannan ba tsoro ne na aibi ba don abu ne wanda ka tabbatar da shi tsoron da Abubakar ya ji wanda ya gani gashi da zo su kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma wannan ba aibi bane domin abu ne wanda ya riga ya faru amma kuma dukkanin wannan tsoron ba tsoro ne wanda ya wuce al'ada ko ya wuce gona da iri ba kar ka yi shi wanda ya wuce gona da iri idan hanyar nan aka ce maka ana fashi to ai ba jarunta bane ka je ka afkawa yan fashi ko ana kidnapping ga sunan sun zo sun tsare hanya ba jarunta bane amma idan babu din koda hanyar ana banyi fashin babu kai hanya kowa na wucewa kai kuma ka ce ba inda zaka je to ka zama matsoraci kenan babu yankin nafin din ana wucewa kowa wane ya zo wane ya tafi kai salafiya kai kuma ka ce wani ba zan bi wannan hanyar ba to kaga tsoron ka ya wuce gona da iri mutum ana tunanin akwai a garin nan a cikin gari akwai a yan fashi za su shigo kowa yana kwanciya yayin baccin sa kai kuma ka kasa bacci har gari ya waye abinda baka gani ba baka gansu ba har gari ya waye baka yi bacci ba tren kai sa maka tunani karfa wani yazo ya fada gida na karo to kaga irin wannan tsoron to musulunci baya son sa ina fatan ka fahimci amsa amma kaga yan fashi suka dauki bindiga suka tsori ta ka tsori ta ko mutuwa kai sai mu ce Allah ya karbi shahadan ka muna fatan kai shahada ko makamancin wannan amma duk da haka fa wani kuma ko ya ga wannan din bai tsori ta ba domin tsoron shi ma hawa ne ko jaruntan hawa ne wani ya fi wani jarunta na'am sana alaikum salam na yace a kisan annabi yusuf an ce kyakkyawan mutum ne sai yace to ya kinsa ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo a hadisi ingantaccewa muslim manzo sun yace an ba annabi yusuf shatar al-husn rabin kyau sauran rabin aka watsa shi to amma duk da haka malamai sun tafi akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam annabi yusuf kyau sai dai bambancin shine shi manzo sallallahu alaihi wasallam an sa kurjini ne wa fiskansa ta yanda ba za ka iya kura masa ido haka kai ta kallon sa ba kana tsura masa ido kurjini sai mamaye ka sai ka kauda kanka zaka kauda kanka shi yasa yana zaune da sahabbansa kansu a sunkuye kamar an tsora musu tsuntsu a saman kai to wanda yake da irin wannan kodinin ina zaka iya kallon sa 100% har ka iya bada labarin sa sai yara ne galibi suke bada labarin su ana lokacin suna yara ko kuma in sun mamaye shi ko matan sa ko makamanci wanda yana bacci ko ni abu amma saboda kurjinin sa so kin da manzo sa yake da shi ya wuce na kowa shi sa mai musar yake cewa wa jawharul ilmi fihi ghayru munqasim idan an rasa in an raba jauharin kai bikyau biyu aka ba annabi Yusuf to shi kuma za su ma dukkanin jauharin gaba daya aka bashi sallallahu alaihi wasallam so babu karo a tsakani shi ma za su ma yana da kurjini ne daukakan da ba za ka iya kura masa ai ba za ka wa mata sai su ta yanka wuyan su kenan ko tunda annabi Yusuf sun yanka yatsun su ayi da su ga shi to da ba wannan kurjini sai su ta yanka wuyan su kawai mata idan suka ga shi sallallahu alaihi wasallam na'am shi kenan ma to ubangiji ta Allah ya saka kowa da alkhairi Allah ya kara mana imani da tsoron Allah Allah ya gyara mana zukatan mu
Allah ya kara mana riko da addini da sanin darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kara mana fahimtar addini gaba daya. Kamar yadda na faɗa wayanda suka shirya wannan a magidita Allah ya saka musu da alkhairi. Muna sani lokaci ba lokaci ana gayyato malamai suna wa'azi wannan abu ne mai kyau. Kuma ci gaba ya samu hakan din ci gaba ne. Ko da akwai malamai in akwai bakin fiska wasu sun dan fi marmari a dinga kawo bakin fiskan yana da muhimmanci. Allah ta'ala ya samu dace. اللهم اهدنا فيمن هديت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما اعطيت وصرف عنا شر ما قضيت فانك تقضي ولا يقضى عليك انه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت اللهم قسم لنا من خشيتك ما تهول به بيننا وبين معاصيك ومن دعاتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتنا اللهم باسماعنا وابصارنا وقواتنا ابدا ما احييتنا وجعلنا وبدا ما أحييتنا واجعل الوارث منا واجعل ثارنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين Technically faulty events coverage is no value for money. A crispy, clear, high-definition production, live stream, or online conference is our business. iMedia Communications, the final frontier for video production services.